Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun ka zo mana wannan rawu wanda mun yi magana da shi ya ce shi so ne da wayan wancan yaran Allah da fakai yan uwana yan jarida, kamar yadda kuke gani a kokarin da rundunar yan sanda ta jihar Katsina take yi na yaki da yan ta'adda da ta'addanci, yakin ya samu sabon salo domin rundunar ta yi nasara. Wannan shine karo na biyu da muka kama mutum wanda yake mai bukata ta musamman da irin wannan matsala da ta'ammali da wannan mugun al'ada da laifi irin na sata da garkuwa da mutane. Wannan dattijo da kuke gani saurayi mai suna Buhari Haruna ɗan shekara 22. Buhari Haruna ɗan shekara 22 yana zaune a Kankiya. Ya ɗauki waya ya buga wani bawan Allah mai suna Hamisu Sani wanda yake harkokinsa a Kankiya kuma yana zuwa Abuja, cewa ya kawo kuɗi naira miliyan 2 ko kuma zo ya sa a kama shi a kidnapping nasa ko kuma ma zai iya rasa nasa. Wannan bawan Allah ya firgita, an fara ciniki, ana ta ciniki har ya faɗi inda za a ɗauki kuɗi a kai mishi. Lokacin da ya zo ya yi wa 'yan sanda rahoto, muka fara bincike kuma ya ba da dama ya ce a ɗauki kuɗi a kai masa wani wuri a cikin daji. Aka ɗauki kuɗin nan aka kai, jami'anmu suna fake suna kallo. Bacin wani lokaci mai tsawo sai aka ga wannan bawan Allah yana jan gindi ta cikin daji, ya ajiye kekensa a wani wuri can a cikin daji. Har yanzu jami'an tsaro suna neman keken shi, shi kaɗai ya sai inda ya ɓoye shi. Aka je tiryan yadda ya ki wannan kuɗi, yana kan hanyar zai ruga, aka kewaye shi kuma muna gudanar da bincike. A bincikenmu ya nuna mana cewa shi ya buga wannan waya, shi ya yi wannan kirari, shi ya faɗi komai, baya musu akan laifin da ya aikata. Ina so mu yi hira da shi ka sosai. Ya sunanka? Buhari Haruna. Buhari Haruna, shekara ka nawa? 22. A ina kake da zama? Kankiya. Kankiya. To me ya faru ga an kawo ka hedikwatar 'yan sanda? Sha ne wani ya ban miliyan. Ya kai gaya masa? Sha ne ya ban kuwa kam. Waya ka buga mishi? Eh. Waye ne ka buga waya? Aja. Waya sunan shi? Aja. Ka ce masa me? Sha ne ya ban miliyan. Cewa me? Ko a kama wani nashi. Miliyan 2 haka kawai? Ka ce masa ko kai barawan daji ne ko wani abu? Ai haka nan ba zai dauki kuɗi ya baka ba, dole sai kai wata magana. Me ka ce mishi? Kawai haka na ce. Ka ce masa me? Sha ne ya kawo min miliyan. Cewa in bai kawo miliyan 2 ba. Ko ɗauki wani nashi. Ko ka ɗauki wani nashi? dama ka san shi. Dama ai kayi magana cewa baban shi yana asibiti ko? Da baban shi zaka ɗauka. Me ka ce? Kawai dama na ce dai zan ɗauki baban shi ko wani dai nashi. Ka ce har ka je ka duba baban shi, amma tun da ka ga baban shi ma baya da lafiya, da baban shi kai ne ya ɗauka. Haka ne? To ya aka yi? Wannan ban ce. Me ka ce da? Kawai da iya magana da na. Ka ce ka je ka duba baban shi asibiti? A'a. Me ka ce? Kawai cewa ne dai zan ɗauki baban, ba na ce baban shi dai bai lafiya. Ko baban shi da ko kannan shi dai haka dai wani dai ɗan gidansu. To daga nan sai aka yaya? Sai ya ce zai baka kuɗi ko ya? A'a bai ansa ba. To sai aka yaya? Sai ya kira 'yan sanda. A'a. Magana. Sai ya kira yayan shi. Sai aka yaya? Sai ya ga ma yayan shi sai ya ce wani ya ce kawo min miliyan. Ina ka ce kai kuɗi? Kusa da garin su. A ina ne gurin? Ana ce ma garin Idangi.
can cikin gonaki cikin daji ba cikin daji ba ne, ina ne gehen titi ne. Gehen titi. ka ce ya kai kudin to sai aka yi yaya da aka je can a can ka je ka dauko kudin a'a ban dauko ba, ban dauki kudi ba. me ka je yi ka je wurin na je. me ka je yi gyaran waya nake, na je in ba wani. me ka je yi ai ka je inda aka ajiye maka kudi me ka je za ka dauka a wurin kudin na je in dauka. kudin ka je za ka dauka to kai yanzu a wayar da ka buga masa din nan ya aka yi ka samu number wayar cikin wayar na ganta. ka ganta dama ka san shi na san shi. ka san shi ka san yana dan juye kuɗi ka san za a samu kuɗi a hannun shi tambayar ka ne nawa ka nema a hannun shi miliyan 2 to yanzu wannan abin da kake yi yanzu sauran yan uwanka guragu ka nuna musu hanya kenan cewa su ma za su iya zama kidnappers a'a ni ma kawai sosai ne ya a'a ya za ka ce sosai sau nawa ka aikata irin wannan mutanen kanki mutum nawa aka karbi kuɗi ta irin wannan hanya a hannunsu wallahi Allah ban taɓa yi ba. Mutum 3 aka karɓa wa kuɗi ta irin wannan hanyar a kanki to wallahi Allah ban taɓa yi ba. to ai dama tun da yanzu an kama ka za ka ce ba kai ba ai ban taɓa yi ba. to shikenan. Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku yi mana like sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.